darajar manzo rasulu macicina. Alfarma watan da ya dara kowane wata girma, mu dage da yin istighfari al'umma, har ma salatin manzo sannan mu raya dare da rana. Watan alfarma shaharun Ramadan. Ramadan, ya Ramadan, watan alfarma shaharun Ramadan. Masu hali aliyu shanai kiran ku Ramadan, ku dinga kulawa da al'ummar ku. Ramadan, Ku nemo falalar da dukiyar ku. Ramadan, Ku yawan sadaka da ciyar da mai yin Ramadan. Ramadan, ya Ramadan, watan alfarma shaharun Ramadan. Ba a karɓar azumin ku masu gaba, Ramadan, masu zinde gulma da masu giba, Ramadan, masu yanke zumunci duka fito ba, Ramadan, da suna rushe dukan yawan ibadar Ramadan. Ramadan, ya Ramadan, watan alfarma shaharun Ramadan. Duka musulmi muna marhaba da zuwan shaharun Ramadana. Duka musulmi muna marhaba da zuwan shaharun Ramadana. Domin sa Allah kai yafe muna, Ramadan, matsaloli kai yaye muna. Muna ta duba Ramanu Rabbana, maza da mata manya da kankana. Da nan aminatu Allah ayi muna, yarda da mu da fallalar Ramadan.